Please subscribe our YouTube channel mai suna Kudan Media. Gware gware garba mai dankali ma ranan nan da yazo. Me haka? Gaga mai dankali. Wato shi ne yake saka maka kudi ko? Muje. Muje. Action man, because action bai da aiki da baban Lahadi ba. To Sani dan Jafar. Ali da wayya. Kaba aiki da wanke wanke. Wanke wanke da yake kawar. Kai asab a shifa. Allah na tuba ka yafe ni. Amma ki taba aiki da Zaharuddin Sani mai doki. A'a. Eh. Ba mai doki ba mai zaki. Muje? Yana kan shooting ne ba. Shi ba action fa kuma na kunna mai yawa ciki. Muje. Ba ta da. Yanzu ke Dala, amma ai alamus mai girma yana daga can jinwan safiya ne ai mai girma yana daga kinkin sai kai dalilai me da dariya muje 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 a kafi son wanda zai rike ta muje me dariya yake sai ki magana baby ya hala ne fa ka shake shi muje eh muje bari ne na dan sanga ne haka bari mana ka gane to wallahi in ba za ka bari wani ni dan bata da kai na Allah dan Allah sake shi ya hakuri dan Allah sake kai ni da ka shake gari yake wallahi ba a maganin fuskar shi ni da ka shake an shake ka baka ganin kudi zaka daukan mu jaya fado jaya dauka kai da Allah da annabi ku wala jabili da kai shi ba ke dariya shi ba abin okay da Allah daga no daga ni zan kwata muje muje shikenan daga ka shake shi shikenan dan Allah sake shi ya hakuri dan Allah sake kai ni da ka shake gari yake wallahi ba a maganin fuskar shi ni da ka shake an shake ka baka ganin kudi zaka daukan mu jaya fado jaya dauka kai da Allah da annabi ku wala jabili da kai shi ba ke dariya shi ba abin okay da Allah daga no daga ni zan kwata muje muje shikenan daga ka shake shi shikenan to me ya cikin asusun kai tambaye ta mana bare ne muje me cikin asusun to me cikin asusun ai shine ne do daki daki mun iso ne ai tashi a tashi daki kan gida na su ka tashi gaban mun gida ya kuma lokaci guda kaman hawai ne kuma naga murmushi sai ya bari muje ya lokaci guda kaman hawaini ya kuma daga murmushi sai fushi ko me zaka fada ka fada wato kawata ma kake so ba ma ni kake so ba tashi ka ban mun gida to marin an sha ruwa ne saki mun kofi ruwa ma ba zaka sha shi ba ka je wajen ta ita ta baka ruwan ka sha to ja ya fado ja ya dauka Na Allah sai shirin kara sana. Meje? Da Allah kun shiru. Kiko. To. Ja ya fado, ja ya dauka. Yanzu ba su da Allah da annabi tashi tashi da Allah ba sa. Ba za su shiru ba ne. Da Allah ku shiru.
Action. Ta shiga fita. Ta shiga fita. To. Ja ya fado. Shi problem. Ala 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 to Hasan so me zaka fada ne kai inna lillahi ya Allah na annim okay let's go muje wani ai dare yanzu gabaki daya za ku fita piko sure ala gara ala school ash silent everybody muje Arin nan sha ruwa to. Saki mun saki. Ruwan ma ba za ka sha ba ka tafi wajenta ita ta baka ka sha. To. Ya gari da annabi. To. Ja ya fado, ja ya dauka. Kore ne ya fado. In baka bar mun gida ba yanzu zan zama ka ihun kwanto ka tashi ka fita. Zumbudi. We'll see you.